wannan lokaci da zaka kalli fim na awa 1 ko minti 30 ka nemi wani abu mai amfani ka yi. Shi wannan kallon ba zai amfane ka ba, wadda yake fim din ma abun bai amfane shi ba balle kai, me yin ma bai amfane shi ba balle kai. Ka yi kokari ka cikice wannan gurbi da wani aiki na alkhairi wadda gobenka ko jibinka zai amfane ka. Dukkan kunnan da yanzu muke tare da ku, nan gaba kaɗan kannanka da 'ya'yanka suna bukatan tunaninka, to a lokacin da ya kamata ka san me ya kamata ka gaya musu baka sani ba. Yau sau da yawa akan samu wannan kalubale, uba ne ɗansa shekara 7 zuwa 10 sai ya rasa yadda zai yi da shi, shawarwari da zai bashi a rayuwa wadda ya kamata ya amfane shi bai sani ba, saboda lokacin da ya kamata ya tara waɗannan ilimummukan ya je yin abin da bayi da amfani. Yanzu kuma bukata ta taso, suna zaune sai mahaifinsu ya rasu, sai ya zama shine uba makannansa. Duk abin da za a kyautata rayuwar kannan bai sani ba, shi ma bai san nashi ba, balle abin da zai gaya makannansa bai sani ba.